gaishe ku da tambura na yi gare ku. Yan group nan masoya Sulaiman muna gaishe ku ga tambura mun doka. Yan group nan masoya Sulaiman muna gaishe ku ga tambura mun doka. Salamun alaikum ya masoyan group, da tambura na zo a gare ku masoyan group. Zan san siya madauri guda na ce yan group, da mai son shiga ya fito ya faɗi cikin yan group. Ina muku fatan alkhairi zan akari ba warewa. Yan group nan masoya Sulaiman muna gaishe ku ga tambura mun doka. Ina Suleiman yaron wanka shabdin group, ka taso ka taka waƙar fice ta group, ka sa masoya na ka sace ta tare yan group. Dan kai na daban ne cikin yan group, Suleiman yan yaron wanka ka taso ka kai sawa. Yan group nan masoya Sulaiman muna gaishe ku ga tambura mun doka. Na san zane kana auku, na san kana da farin gwiwa cikin yanzu. Ka dau ɗan mara ga masoyanka har yanzu. Suleiman ya ba ni sunanka shabbin guru, ina jinjina a gare ka ni da kai so zai hau hawa. Yan group nan masoya Sulaiman muna gaishe ku ga tambura mun doka. Yan group nan masoya Sulaiman muna gaishe ku ga tambura mun doka. Ina maza ga fili na zo da kangare, Idrisa garzan namiji ba ta gargare. Ɗakin shi bai san ta sama ta haƙuri, na san kana da kyawun niyya ga haƙuri. Idrisa ya zamba da ni da kai ba cutarwa. Yan group nan masoya Sulaiman muna gaishe ku ga tambura mun doka. Ina tahiru gaske lamba, na gani ni shaida ne lamba. Mai farci ne mai alkhairi